بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، في ينزلتي شين القرآن لتافن الله نغتتي شريعة اتتي شريعة تمزان الله صلى الله عليه وسلم الله كدات الدم دون شريعة إلى دعمين سيئة بدك في ينهلتها النبي محمد da iyalansa da sahabbansa da masu bin tabarikinsa da kyautatawa. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alaikum assalam wa rahmatullahi. Da Allah, za mu ci gaba da darasinmu na tarjuman ma'anoni na ayoyin Alkur'ani da kuma ƙarin haske da malaman tafsiri suka yi akan waɗannan ayoyi. Fatan mu Allah ya mana jagora a aikin, ya ba mu ikon yi don shi ya sanya mana a mizanin kyawawan ayyukanmu. Har yanzu dai muna cikin suratul mu'minun, wanda in mun manta ba, jiya mun tsaya a gaban da Allah yake bayani ɗabi'o'i da halayen da mushrikai suke ambatawa annabawansu, wanda daga ƙarshe suka kulle zancensu da cewa irin wannan alkawari da ake musu cewa in an mutu za a dawo, in an zama turbaya, an zama kasusuwa, za a sake dawowa, ai irin wannan tatsuniyan da dama cancan ake yi ne. To yau insha Allah, Allah zai kafa musu hujja da kuma dalili wadda a hankalce, a zahirance, kuma su da kansu suka tabbatar, amma bai sa sun bauta wa Allah ba. Allah ya kiyaye. Amin. Sai Allah ya ce: Qul liman al-ard. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul liman al-ard wa man fiha Allahu fika. Allah mai jima da waka yace: Qul, ka fada musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, liman al-ardu wa man fiha, kasa da abin da ke cikin kasan na waye, mallakan waye, halittan waye, in kuntum ta'lamun, in kun kasance kuna da sani. Sayaquluna lillah, Allah ya ce za su tabbatar,
ma Allah kayan sa ce kasa da abin da ke cikin kasar mallakar Allah tunda shi ya halici kayan sa wanda ya halici kaya kuwa ai shike da mallakan abu to sai suka tabbatarwa Allah shike da mallakan kasa da abin da ke cikin kasar sai Allah ya ce to kun ka fada musu afala tadhakkaru ba za ku tuna ko azantu ku kalli irin aika aika da kuke yi kun tabbatarwa Allah shine ya halici kasa da abin da ke ciki amma ya muku umurni cewa ku bauta masa ku ce ba za ku bauta masa ba sai wani wanda ba ya da tasirin komai akan kasa ba za ku azantu ba Allah ya ce to kul ka fada musu man rabbus samawati sab wa rabbul arshil azim wane ne ubangijin samman nan guda bakwai kuma ubangijin al'arshi mai girma kun ga an fara da ƙasa to yanzu an haura sama waye ubangijin waɗannan halittun sai yaquluna lillah shi da ma haka za su tabbatar wa Allah kayan sa sammai da al'arshi mai girma na Allah ne Allah ya ce to kul ka fada musu afala tattaquna ba za ku zama masu takawa ba masu kiyaye dokokin Allah masu kiyaye umarnin Allah Allah ya ce to kul ka fada musu man bi yadihi malakutu kulli shay wa ke da ikon mallakan komai da komai wa huwa yujiru wa la yujaru alai shike ba wa komai da kowa kariya amma babu wanda ya sai ya hana Allah lokacin da Allah yake son ya kama waɗannan halittun shike da wannan iko shike ba wa kowa kariya zaka tabbatar da wannan kuma dole ka tabbatar ka dauki misali yadda ake bada kariya wa shugabanni inda tsuntsu zai zo shigewa za a tashe shi amma ana tare haka malaika zai zo ya zara ran yayi tafiyan sa kenan shike ba su kariya wannan abin da muke gani ne amma kariya ta ainihi tana wajen Allah to amma in ya tashi kama wanda ya saba masa akwai wanda ya sai kare shi babu shi yasa kawai zance mafi nagarta mu ji tsoron Allah mu kiyaye dokokin sa shine kawai mafita amma duk abinda zaka aiwatar a gidan duniyan nan to kada ka yi sakaci kafarka ta zame ka manta da mahaliccinka har ta kai ga ka saba masa saboda in ya tashi damka ba wanda zai iya kare ka in ya tashi kamo ba wani wanda zai iya tare shi ko ya hana masa babu wallahi babu Fir'auna da ya yi kasassaba ya yi shishigi ya ce shi kansa ma Allah ne to ma ya labarin shi sai Allah ya gwada ma sauran wanda suke raye shi ba komai ba ne ɗaya daga cikin halitta ya kama shi ɗaya daga cikin halittun Allah ruwa ta dulmuye shi shi kenan ya yi ta bundun-bundun a ciki har ya tafi saboda haka lokacin da kaga kana yin abu kana tafiya kana dawowa ana cewa wajen akwai hadari ka tafi ka dawo baka fuskanci hadarin ba kariya kake samu daga Allah wallahi Allah ne yake kare ka kar ka zace akwai wani abu babu laifi kai iya kwazonka kai kokarin ka amma kariya ta gaba daya na wajen Allah to Allah shike ba wa halittunsa kariya amma in ya tashi kama wanda ya masa laifi akwai wanda zai iya kare shi babu Allah ya ce to in har kun kasance kuna da sani kenan Allah kadai ya wajaba mu bauta masa Allah ya cancanci mu bauta masa saboda dacewa da yake da ita na abota masa Allah ya ce sai ya kuluna lillah za su ce ai wannan kayan Allah ne Allah ya ce to kul ka fada musu fa anna tusharun
to yaya aka yi ake wautar da hankalinku yaya aka yi ake juyar da kwakwalwarku wanda ke muku irin wannan aikin wanda ke da irin wannan sifa wanda ke da irin wannan nagarta yace ku bauta masa amma ku ki bauta masa ku je ku bauta wa wani daban wata gajiya kuke samu a wajen wancan da kuke bauta masa wani aiki wani tallafawa yake muku wani agazawa yake muku a rayuwa kenan ba shi ya samar da su ba inda suke zaune akai ba nasu bane rufin da ke sama ba nasu bane dukkan halittun da ke doran duniyar nan ba nasu bane menene dalilin bauta musu babu babu dalilin bautan wani Allah babu dalili saboda duk inda ake zaune duk fagamniya da kake yi ka hauka sauko duk a cikin kayan Allah ne ka ce kuma ba za ka bauta masa ba ai ana neman rashin kunya ga dan rashin kunya nan ya samar da kai ya samar da inda kake zaune ya samar maka duk abin da kake rayuwa da shi kuma ka ce ba za ka bauta masa ba wa za ka bauta masa to shi wanda kake bauta masa wani tasiri yake da ita a kanka babu ba to tunda duk halittu nasa ne shike kulawa da su yake ba su kariya idan kana son samun kariya me ya kamata kai sai ka bauta masa sai ka samu cikakkiyar kariya Allah ka mana jagora Allah ya ce a'a bal atainahum bil haqq abinda yasa suke furta waɗannan kalmomi suka ci su bauta wa Allah shi kadai ai mun taho musu ne da gaskiya shine alqur'ani hujjoji da ke tabbatar da Allah shi kadai ya wajaba a bauta masa bautan wani Allah ƙarya ne shirme ne to shi yasa daga lokacin sai suka bauɗe Allah ya ce wa innahum lakadibun saboda su makaryata ne shi yasa sai suka dauki bautan da ƙarya ne shi suke tunda su din makaryata ne kenan ba za su dauki abin da yake gaskiya su yi aiki da shi ba wannan dabi'a ce ƙarya ta bi ƙarya mutumin kirki ya bi halin kirki ya bi mutanen kirki mutumin banza ya bi aikin banza da halin mutanen banza Allah ya kiyaye Allah ya sauke kenan a waɗannan ayoyi Allah yana buga mana misali yana da tabbatar mana shi kadai ne ke da ikon yin halitta shi kadai ke ba wa halittun kariya kenan shi kadai ya cancanta abota masa tunda waɗannan aikace-aikace nasa ne inda kake zaune a cikin nasa ne kayansa ne to dan uwa shi din fa ya cancanta ya wajaba ka bauta masa saboda shi ke da tasiri a kanka ba wani wanda ke da tasiri a kanka saboda wanda ke da tasiri mai yiwuwa tasirin ajin tsaro ce tsaro kuma ta kunshi dukkan wani tsaro a tsaron ciki daga yunwa tsaron gangan ciki daga abin da zai iya taba shi na lafiya tsaron kwakwalwa daga abin da zai iya shiga ya rikita shi tsaron inda kake zaune kada a sami tashin tashina tsaron inda kake zuwa kai kasuwanci kada a sami hasara da makamantan waɗannan to Allah ya ce shike bayarwa kuma ya tabbata shike bayarwa saboda in ka ce wani ne to ya dauke wani ma sai me kuma da ya dauke wani ka shiga halin niyasu ka rasa kariyar da kake samu shi mai ba da tsaro a fili da muke ganin ma shike ba shi tsaron Allah ke ba shi tsaro saboda haka Allah ya tabbatar wa kansa shi ya cancanta shi ya wajaba a bauta masa shi kadai ba shi da abokin tarayya kenan yan uwa Allah shi kadai ya wajaba bauta masa ya tabbata Allah madaukakin sarki ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
cewa ya fada waɗannan mushrikai ma'ana masu hada shi da wani gashi sun tabbatar wa Allah da halitta Allah ne ya halitti halitu amma kuma sai suka ki subuta ma Allah to amma mu a yau rayuwar mu ne ba akwai wasu wanda kafirci su wallahi yafi na waɗannan ina jin wasu ba su gane ba saboda wasu sun dauka ma halitta ma wani ke yi su wadancan kafirin sun tabbatar wa Allah Allah shine mahalicin halittu duk da kafircin da suke kai to ina wanda a yanzu ya dauka ko yana ambata ko yana ikirarin cewa halittun ma wani ne yayi kaga a aji aji na kafirci wannan yafi wadancan kuma ana rayuwa tare shi yasa bala'ai da musibu dole su karu dole su karu Allah ya shirye da masu shiryewa amin wanda ba masu shiryewa ba kuma to Allah ya kawar mana da su amin duk da wannan tabbatar wa Allah halittan halittu bai hana su su yi wa Allah tarayya ba suna bauta wa Allah sun yadda Allah ne mahalici amma ba za su iya rike Allah shi kadai ba kaga inda aka sami dai muwa ko cewa ake yi in ana son a batar da kai sai ce a ba wai wani zaka bauta masa ba a wani zai jagorance ka ne ya kai ka can din to in wani ne zai jagorance ka ya kai ka can wani aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yazo wani aiki yazo yayi ai aikin da yazo yin kenan ya dora maka ga inda zaka bi ka halu da mahallicin ka to an ce sai ka bi wani sannan ya kai ka alhali Allah bai ce ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ba kenan san zuciya ya shigo ciki abinda suke cewa sukan ce a'a waɗannan fa ba wai bauta musu muke yi ba ko ba wai muna bauta musu don su din suka cancanci bautan ba a'a mana abuduhum illa li yuqarribuna ila llahi zulfa suka ce ba wai muna bauta musu bane a'a sai don su jawo mu su kai mu kusa da Allah mu sami kusancin daraja to mun san addinin musulunci addini ne na ilimi addini ne na wanda yake tafiya da abu daga sama Allah ne yace a bauta wa wasu a bi ta hanyar su sannan su kai mutun zuwa ga Allah ko kuma Allah abinda ya ambata yace in muka bi dan aikin sa mun sami shiga fadar sa akwai wani fara da aka maka ishara sai ka je banda na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu Allah mai girma dauka yace in tuti'uhu tahtadu in kuka yi wa manzo da kun sami shiriya kenan kai a matsayinka na mai da'awa a matsayinka na malami iyakanka ka isar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace amma ba a bi ta hannunka ba ba wani wanda yayi umurni cewa a bi ta hannunka sannan a ce a bi ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan a ce a bi karantarwansa nan ake samun tafiya amma in wani yayi umurni cewa sai ka bi ta hanyar wani sannan ka sami shiriya to bata ce waɗannan shortcut hanyoyi da manzon Allah ya azgi mi kakkiyar hanya kenan kowanne akwai shedani akai saboda haka malami yana iya wayan gari ya zama shedani tabbas saboda ya kauce wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar son zuciya ya shigo ciki saboda kai an wa kiyaye in zaka saurari fatawa ba na kowa zaka karwa fa shi da yake fada man ka kalli aikin sa eh ka kalli aikin sa aikin sa ya dace da abin da yake karantarwa in bai dace ba kai watsi da shi ka koma gefe zai iya daukan ka ya kai ka wani gode bai kifa ka wajen ka nemi hanyar dawowa ka rasa Allah ya kiyaye saboda haka
suka ce ai ba muna bauta musu bane a'a sai don su kai mu kusancin daraja zuwa ga Allah to alhali ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar ba domin Allah shine mahalicin komai da kowa shike da mallakan komai da kowa sama da ƙasa manya-manyan dabbobin nan na cikin jeji manya-manyan dabbobin halittun da ke cikin ruwa wannan wasu ba mu taba ganin su da idanu ba har yanzu suna nan a ciki an taba ban wani labari shi kuma labari kun sai ya kunsha abu biyu yakan iya zama gaskiya in ya tabbata ya faru yakan iya zama ba gaskiya ba in bai faru ba suka ce a yankin inda suke zaune akwai inda sukan je su debo ruwa ko su yi wanki na tsawon lokaci suka ce wani lokaci kawai sai su ga abin ya tafi yana tafiya inda suke hawa ashe wani halitta ne a bakin teku gefen gangan jikin sa ya fito su dauka kaman tudun kasa ne can wani lokaci kawai su ga abin ya ja ya tafiyan sa suka ce shekara da shekaru yana nan a zaune a wajen ashe wani mai rai ne saboda halittun Allah ba mu gama sanin su ba musamman irin halittun da ke cikin ruwa haka ne to sama ka sai mun haura saboda haka yan uwa wallahi mu ji tsoron Allah mu kiyaye dokokin sa mu bi umurnin sa shine za mu sami nutsuwa da kwanciyar hankali amma idan muka baude muka kauce muka kibin umurnin sa to mun dinga shiga rudu kenan rudu kan rudu demuwa kan demuwa kasa gane ta ina ne gaba ta ina ne baya Allah ya mana jagora Allah ya ce Allah shike da mallakan sama da ƙasa shike mallakan dukkan halittu da ke tsakani to amma me yasa mutun da hankalinsa mutun da wayewansa musamman irin wayewa da muke bugun kirje a rayuwa irin ta yau muna digital era ana ganin kaman wayewa an kusan kaiwa kololuwansa to amma da hankalinka wanda baya maka komai baya amfani da kai komai baya tsare maka komai kace shi din zaka bauta masa menene dalilin wace riba zaka ci mutun ya gine gini ya sassaki ice ko kuma ya sassaki san zuciyarsa ya hauye ya ci gaba da bauta masa yace sai abinda zuciyar ne ya yarda shi zai yi haka akwai bata zuciya wani tsoka ne a jikinka to inda zaka fahimci mutum san zuciyarsa yake bi da zuciyar zai ce masa fada wannan ruwan ko fada wannan wuta da aka hada ba zai dai fada ba shi yasa Allah in ya kama wanda ya bauta ma waninsa zai azabtar da shi azaba mai tsanani saboda dagangan yayi dagangan yayi ya san mai kyau ya san mara kyau ya san mai amfani ya san mara amfani Allah mana jagora amin ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda irin waɗannan ababen da suke faruwa ya gama yi wa al'ummansa ishara ya gama buga musu misali ya gwada musu muhimmanci wajibcin bautan Allah wajibcin nisantan bautan wanin Allah saboda hadarin da ke ciki shine in mutum ya mutu yana bautan wanin Allah to in Allah ya sanya shi cikin azaba ba zai fita ba ba zai taɓa fita ba kuma zalunci ne ka dauki kayan wani ka ba wani zalunci ne wani ya je maka barema a gonanka sai ka dauki kudin ka ba wani ka biya shi ko ka biya shi ba ka sauke hakkin da ke kanka ba ka sauke ba saboda ba kayansa bane
saboda ka duk wanda ya bauta wa wani Allah yayi zalunci domin haƙƙin Allah ya dauka ya ba wa wani Allah Allah ko mawadaci ne in wani ya bauta ma Allah tare da wani sa to Allah yakan kyale shi da wancan ce kaje in yana da abin da zai baka sai ya baka ko bai da abin da zai bayar don shi ma mai nema ne Allah ya kiyaye saboda haka Allah mai jima da waka yace mattakhadha Allahu min walad wa ma kana ma'hu min ilah na'am idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la 'ala ba'dihim 'ala ba'd na'am subhanallahi am فتعالى أما يشركون بارك الله فيك الله مي جماعة أوكا يسي باين ياغم وبقى عمس ولن تنمي سالي سنتبت دا الله شيء تنتنت يوزب عبو تامسا سي الله يسي تو ما اتخذ الله من ولا الله بي ركي دابا سبو دا مو دا تيني ما سيركون تا سنين مبقى تا سبو دا سنة دا بقى تن تا Allah mawadaci ne bai da bukatun da saboda babu abin da da zai masa abin da yasa halittu suke bukatun da saboda akwai abin da dan zai musu akwai bukatun da zai biya musu to Allah bai da bukatun da shi yasa bai rikida ba wa ma kana ma'ahu min ilah kuma babu wani abin bauta tare da Allah babu wani abin bauta tare da Allah Allah shi kadai ake bauta masa Allah ya ce to idan da akwai wani abin bautan tare da Allah idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa da kowani abin bauta ya tafi da bangaren abin da ya halitta kenan Allah shi kadai ne da wata ran dai wanda ya halitta zai ce a'a ni fa iska nake so wanda ya ce a'a ina son a rike iska ai za a samu ya mutu wanda ya ce a'a ruwa nake so ai wanda ya ce a'a ina son waje ya zama a bushe zubin rani wanda ya ce a'a jama'a na nama nake son in saukar musu amma na babban dabba wanda ya ce a'a na tsuntsaye za a saukar kun tabbata an samu wannan kenan Allah shi kadai ne domin idan da akwai da wata ran sai an sami sabani kokarin superiority sai ya taso in biyu za su haɗu ba to duyi sai ɗaya yayi kokarin ya haura ma ɗaya ka dauki misali shugaba da mutumin sa haka ka ɗaya yana saman ɗaya ne saboda ba zai yi a ce suna kwaldakwal kuma aiki ya yi ba girman su daya matsayin su daya kuma akan abu daya za su yi aiki za su yi matsala ka bude wani shago ko ka bude wani office ka dauki mutum biyu ka danka musu san matsayi akan abu ka ga me zai faru dole sai an sami rashin jituwa saboda maganar superiority Allah ya ce to wala ala ba'dhum ala ba'd da sai an sami kokarin daya yayin rinjaye akan daya daya sai fifiko akan daya Allah ya ce subhanallahi amma yasifun Allah ya tsarkaka daga irin wannan siffanta shi da ake yi a ce Allah yana da da Allah ya kiyamace haka a ce yana da da Allah baya son haka a ce yana da da saboda bai da bukatar da babu abin da da zai masa Allah ya ce alimul ghaib Allah shine masanin abin da ke gaibi shine ansin abin da mutum bai san shi ba ko bai gan shi ba yanzu misali abin da ke gadon bayana yanzu haka ban sani ba
abinda ke cikin story na yanzu aka ban sani ba sai wanda lokacin da na shiga na gani zan yi ambata cewa me yiwa akwai kaza da kaza to amma shi Allah ya sani yanzu tun jiya cikin dare muke cin abinci da asubuha muka ci abinci muka yi sahur yanzu ban san wasu kaloni ne suka ragu har yanzu ba su murkushe ba a cikin nawa amma Allah ya sani kai ba jikinka ne yanzu kwakwalwanka baka san wasu zubin bangare kaza kwakwalwan wani iri ne yaya yake a daskare yake akwai dauri tare da shi akwai dan ratsin jini sai dai wanda ka karanta ko ka taba ganin hotunsa shine kawai zaka kintata amma zahirin yadda naka yake baka san shi ba kuma a jikinka ne to wannan ke gwada maka cewa shi Allah sai ka ɗibi wancan ka ɗibi fura ka ɗibi yan ganye ka ɗibi waye ka ɗibi waye ka ɗibi waye sai ka kwanta ka ji ana rugugu a cikin ka wannan guru ne da kake yin fa da ake yi a cikin ka baka san ya ake sarrafa so fa wani cikin sai yayi kusan rabin minti yana kuka saboda tsaban hade haden da aka hada kaman bom to amma wallahi kafin gari ya waye an sarrafa shi an nike shi tsaf shikken wannan ke tabbatar mana akwai mai aiki akan ka akwai mai kulawa da kai shine Allah sai a ce wani ya sha abinda ake sha a mutu kuma ya rayu saboda ya bashi kariya bai sanya sanadiyar mutuwar shi wannan bane saboda haka koda duk poison na duniya aka dora masa ba zai mutu ba to haka rayuwa take amuwa mu mika wuya zuwa ga Allah shine masanin abin da yake boye wa shahada da abin da yake bayyane fa ta'ala Allah ya girmama Allah ya daukaka amma yi shirkuna akan ababen da ake masa tarayya da su abota masa a hada da wani hakkinsa a dauka a bawa halittarsa Allah ya tsarkaka ya daukaka daga sama da irin waɗannan ababen da ake hada shi da su saboda haka mu kiyaye yi wa Allah tarayya bautawa Allah shi kadai mu tabbatar masa da hakkinsa shine mahalicci shine abin bauta shike bada kariya in ya kare ka ka sami kariya Allah ka kare mu ka kare mana imanin mu ka kare mana inda muke zaune ka kare mana tunanin mu da kwakwalen mu kada gurbatacciyar tunani ta shiga ciki Allah kai mana jagora a rayuwa Allah ya mana jagora a rayuwa ina ganin zamu tsakaita anan fatan mu shine abinda muka ambata daidai Allah ya bamu ladan sa ya bamu ikon aiki da shi inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana Allah muna roƙonka waɗannan kwanaki na ƙarshen wannan wata alkhairori da falala da darajoji ya Allah ka sanya mu daga cikin masu samun sa ya Allah ka yaye mana fitina Allah ka yaye mana musifa Allah ka yaye mana bala'i kowane iri na daga firgici tashin goron zabi tsadan kayayyaki tashin hankali rashin kwanciya rashin nitsuwa saboda yanayin yadda mutane suke ta hawa da sauka wani da ka ganshi ka tabbatar wallahi yana cikin matsala ko bai fada maka ba ta mu yi addu'a Allah ya yaye mana amin mu koma ga Allah Allah ka yaye mana Allah mun tuba Allah mun tuba Allah ha gafarta mana ka yaye mana tsadan rayuwa ka yaye mana tsanani a rayuwa to ɗan uwa mu sani wannan din ma fa jarrabawa wasu za su ci wasu za su faɗi to Allah ka ba mu ikon cin wannan jarrabawa ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد